Soyayya ruwan zuma, wasu sun kace soyayya ruwan guba, amma Firdausi na mu tambaya, yaya abin yake faɗa mana majiya, tunda yanzu ke ta hujjar mu gaba daya. Ke amarya to kan kice da mu kuma ki dan tsaya, tunda mun ka zo biki za mu yi magana, dan dole za a ce ko da mun gama. Kin ga lokacin ki ne haka zamanin ki ne, da haka yau gidan miji da ke za ki ta yi kinji, ɗauki da kazancan mu. Firdausi ke amarya ce, gidan Isma'ila yanzu kin tare, Firdausi ke zaman aure mun karanta sai haƙuri, Firdausi ke amarya ce, yanzu da shi a yau haƙuri, Firdausi ke amarya ce, ki tarba angon ki, Firdausi ke amarya ce, ki karbi da karshe, Firdausi ke amarya ce, ruwa abinci haɗe da tarbiya, idan kin ɗebo ki washi bakin shi. Isma'ila saurara, yariman waka ne wanda kace ya taho, tunda na zo dole ne mu yi wakar na, imma baitukan da inda ka je sai dole za ka yi tsalle har ma ka ce mun daidai, ashe tafiyar da yanzu ta nisa. Isma'ila auren ka yanzu an dai, Isma'ila sai yanzu tana a gefen ka, muna murna ne, Allah ya ba da zuriya ɗaya ba.